yadda duniyarmu take. Duk da cewa an riga an wuce wannan matakin tsawon lokaci, abin da ke ba wa wasu mamaki shine jin cewa wannan duniyar tamu a kewaye take kamar kwallo, ba a shimfiɗa kamar faranti ba. Ana kira da flat earthers, masu da'awar cewa wannan duniyar tamu a shimfiɗa take kamar tabarma, sabanin yadda yake hakikanci a kewaye take kamar kwallo. Kuma ba a iya kasashen Afirka ba kadai, hatta a kasashen da muke ganin sun fi mu nesa ta fannin kimiyya akan samu mutane da dama masu wannan da'awar. Shin da'awarsu gaskiya ce ko dai akasin haka? To amma kafin nan me zai hana kai subscribing YouTube channel ina mai suna Aslin TV don samun labarai makamantan wannan. Duk da cewa kimiyya ta ba da gamsassun bayanai da ke nuni da cewa wannan duniyar kewaye take kamar kwallo, ma'ana sphere, duk da ba cikakkiyar kewaya irin ta kwallo ba, domin ta dan bude a tsakiyar ta wanda ake cewa oblate sphere. Wannan budewar ta samo asali ne sakamakon kewayawa da sauri da take yi tun tsawon biliyoyin shekaru da suka gabata. To sai dai har yanzu flat earthers na karyata wanzuwarta a haka, yayin da suke kafa hujjojinsu kuma kamar haka. Farko suka ce idan ka dubi ƙasa daga sama tana kama ne da shimfiɗa, ba a ga zagayen ta kai tsaye. Annan suna kafa hujja da tafiya mai nisa, suna cewa jirgin ruwa ko jirgin sama yana tafiya kai tsaye ba tare da an zagaye ƙasa ba. Annan suna kafa hujja da hasken rana da wata, suna cewa irin yadda rana da wata suke bayyana a ido baya nuna cewa ƙasa tana zagaye, sai dai a shimfiɗe. Sa'annan suna zargin hukumar NASA da sauran hukumomi ƙarya suke, babu wanda ya taɓa zuwa sararin samaniya. Suna cewa duk hotunan da ake yadawa na cewa an je sararin samaniya ƙarya ne, babu na gaske, ana yi ne kawai don a ɓoye asalin labarin gaskiya. Daga cikin hujjojinsu suna tambaya, idan duniya tana juyawa da sauri sosai, me yasa ba sa jin motsi yayin da take juyawa, ko kuma me yasa ma ba mu faɗo daga kanta ba? Sa'annan suna faɗi addinai da al'adunmu sun tafi akan cewa wannan duniyar a shimfiɗa take. Nan take kuma kimiyya ta ba da waɗannan amsoshin ba tare da an sha wahala ba. Tarin hotuna daga sararin samaniya waɗanda aka ɗauka daga taurarin ɗan adam sun tabbatar da cewa wannan duniya ƙwallo ce. Hanyoyin jiragen ruwa da jiragen sama, ƙirar taswirar su idan ka duba tana da ma'ana ne kawai idan an ɗauki ƙasa a matsayin ƙwallo. Kimiyya ta ce tun da inuwar abu na fito da asalin siffar wannan abun, to mu dubi inuwar duniya akan wata yayin lunar eclipse. Duk lokacin da duniya ta shiga tsakanin rana da wata, za mu ga cewa inuwarta akan wata kwallo ce. Ga wata babbar hujja, mu duba zagayen rana a ƙasashe daban-daban na duniya. Idan ƙasashen fiɗa ce, mutane a duk inda suke za su ga rana iri ɗaya a lokaci guda, amma ba haka ba ne. Shi yasa ake samun saɓanin lokaci a wajaje daban-daban na duniya, wasu suna dare wasu kuma suna rana. Sa'annan addini da falsafa sun yi amfani ne da harshen da ake fahimta a wancan lokacin. Kimiyya ta tabbatar da ainihin tsarin ƙasa ba tare da musanta addini ba. Wannan gabar ce ta kawo mu duba wannan al'amarin ta fuskar addini. A addinin musulunci a cikin alkur'ani mai girma, ayoyi da dama sun tabbatar cewa wannan duniyar a zagaye take. Ga wasu daga cikinsu. A cikin suratun Zumar aya ta 5, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya halitta sammai da ƙasa da gaskiya, yana nannaɗe dare da rana, yana nannaɗe rana da dare. Kalmar larabci da aka yi amfani da ita anan ita ce yukawwir. Kawara a larabci na nufin naɗewa kamar yadda ake naɗe rawani a kai. Malamai sun ce wannan yana nuna cewa duniya tana a zagaye ne, domin naɗewa baya yiwuwa sai da abin da aka naɗe a zagaye. Maluma irin su Ibn Taymiyyah da Ar-Razi sun fassara wannan a matsayin hujja cewa duniya ƙwallo ce. Sa'annan a suratul Rahman aya ta 17 Allah yana cewa Ubangijin gabas biyu da yammaci biyu. To anan idan da ƙasashen fiɗa ce, to gabas ɗaya ce da yamma ɗaya, amma saboda ƙasa zagaye ce, akwai gabas da yamma da yawa gurgudan inda mutum yake. Wannan ya nuna bambancin lokacin hasken rana a sassan duniya. Malamai irin su Ibn Kathir ya bayyana cewa wannan hujja ce akan bambancin lokacin
hasken rana a wurare daban-daban. Malamai suka ce idan kuma ka ga inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya shimfiɗa ƙasa, sun fassara shi da cewa ba yana nufin flat bace, a'a sai dai Allah ya shimfiɗa ƙasa a yadda mutum zai iya zama da tafiya cikin sauƙi ko da kuwa tana zagaye. A cikin littafi mai tsarki na addinin Kiristanci, idan muka dubi littafin Ishaya Sura ta 40 aya ta 22, an ce shine da yake zaune bisa zagayen duniya. Wannan kalma cycle ko sphere tana nuna alamar zagaye. A nan kan babu wata tantama ko ta baba kan cewa wannan aya tana nuni da cewa duniya a kewaye take. Har yanzu baka gamsu ba? Akwai gwaje-gwaje masu sauƙi waɗanda za ka iya gudanarwa kai da kanka don tabbatar da cewa wannan duniyar tamu a kewaye take. To, sai dai wannan labari ba na yanzu ba ne, sai wani lokacin.